Sannunka ɗan son banza, ta ce da ni. Na kalle ta, ta ce me son banza kuma? Ta ce kai shi kenan sai dai kullum in zo ka sami rani ba a ƙaruwa da kai. Na ce a kina ƙaruwa da ni ba kina jin daɗi ba. Ta ce kai dai kanka an yi lalatacce. Na yi dariya na ce lalatattu dai. Na ce to abun nan fa haɗin gwiwa ne. Ta ce to shi kenan kai baka da aiki kawai sai dai ka samu 'yar budurwa ai iya ne. Na ce to ya na iya? Ai abin da na iya yi kenan. Ta ce ka je ka samu gona kai noma mana ya fi maka wannan. Na ce ba za ni ba. In dai ba za ki ba ni ba tafi. Ta ce zan baka amma iya yau zan baka gobe ba zan dawo ba. Na ce wa ya ce ki dawo gobe? Idan abin ya motsa miki kuma kika dawo sai kin bani kuɗi zan miki burum. Ta yi dariya. Nan na kamo ta muka ci gaba da wasa. Yayin da da kanta ta ke nema ina za ta kamo zarmalulin Garba. Zarmalulin Garba. Tana wannan waƙar zarmalulin Garba. Zarmalulin Garba. Ta kamo zarmalulin ta mulmula ta mulmula ta mulmula ta ce ka ganta. Daren da kai mun rashin kunya sai na cizge ta ta cire. Na yi dariya na ce mata a'a ba za a yi haka da ni ba. In dai ba kya son wannan abin ta ci gaba da yi miki aikatau. Tashi ki tafi ba sai kin zo kina mun barazana ba. Ta ce a zan tafi amma bayan ka mun burum burum. Na burmaki? Na ce da ita. Ta ce eh. Na ce to shi kenan. Haka muka ci gaba da 'yan wasanninmu daga ƙarshe dai na saɓale mata taguwa. Na fito da 'yan tagwayen nan nata da Hassan da Hussaini. Na ce mata wanne za a fara wasa da shi? Ta ce kai ka sani. Sai ka ja ma mutum aji ɗan wasan ma da lagude-laguden nan sai ka ja aji sannan za ka yi. Na ce ai na fi son in yi komai da izininki da yardarki. Kar ki ce na je na laguda ki ba tare da kin amince ba. Ta ce duk yadda kake so ka yi. Ta koma. Yayin da na kama Hassan na dama kenan Hussaini na hagu. Na ci gaba da wasa da su ina shafa su ina murza daidai kan. Hakan ya sa ta samu farin ciki da nishaɗi. Sai wani limshe ido take tana buɗe baki. Ana cikin wannan yanayin ne na nemi hanyar zuwa kogi. Nan na gano kogin nata na samu kogin. Yayi ambaliya da ruwa. Yayi dam. Ai ko ba ta yi aune ba kawai sai jin ta yi. Na shiga kogin nata. Sai kai kawo nake ina gaba ina baya ina gaba ina baya. A haka muka kasance a cikin wannan yanayin har sai da ta yi ambaliya ni ma na yi ambaliya na ruwan madara muka ƙanƙame juna. Domin mun jiyar da junanmu daɗi sosai.